ko sawan shi. Kullum girma yake yi na rasa ya zan tare shi. Kai mun ɗauki ma'aiki kadda ya tsinkan jijiyoyina. Neman ka nake ina kuka dan Allah annabin rama dube ni ka duba halina. Zuciyata ta kafe a ma'aiki ba kuma za ta taso ba. Dagar da ta yi wa zatin annabi bai yi kamar gwadawa ba. Tun farkon rayuwa ta kife a gabansa ba zan kwatanta ba. Motsa ta gaban ma'aikin Allah shi ne aika saƙona. Ni gundarin halal a guri na soyayyar ma'aikina. Sabo shi ne abin da ke tauye ta karanta zance na. Wajen fici na guda ɗaya ne na gana ƙare tunanina. Cikin dukkan abin da ya ɗan fara annabi mai dishera. Daraja yana baya ko da ba san inda ya tsaya ba, tabbas an san inda bai kai ba. Annabi ne ba zai iyaka ba. Wani mai daraja yana baya ko da ba san inda ya tsaya ba, tabbas an san inda bai kai ba. Annabi ne ba zai iyaka ba. Safin ƙauna ya fuske ni sai na ji saukar kun a kwanji. Wannan girma da girma yake motsinsa kawai nake ji. Allah da rabdukun makamansa da ke rikitar da kirji. Ka yi mini kyautukan ambatansa da da wani bai kwatanta ba. Da salatin samuwar saduwa da ma'aiki zan kaɗaice. Allahu ka bani babban faɗi kullum in zan yi zance. Ka tanke zuciyata cikin albarkar masu dace. Ka raba ta da tsalle-tsalle kar na yi in ba kai na dosa ba. Ya Rabbu ka bani haske ka sa shirya a cikin shirina.
ka tsarkake zuciyata ka ban ikilasi ga nufina. Kullum in zan yi kalli naga kaina annabi ne harina, na fuskance shi fuskantuwa da bazan tunani na kaga ba. Kaskantacce irina mai ya sani a isar ma'aiki, na can ƙasa ne yake so ya ambaci can sama wai da baki. Abin ko hankali ma ba zai ɗauka ba a bani ɗauki, idan kai mun buwayi da ɗai ba za a ji naɗi mauce ba. Mai man kai laikashi ke da girma kowa na ƙasansa, da sun madana ake kulla bakin duk wani mai faɗinsa. Mafarji kafa kausai ni ce daga farkon martabarsa, in ka ji ana faɗin muntaha ba a fara shiga karatu ba. Wani mai daraja yana baya, ko da ba san inda ya tsaya ba tabbas an san inda bai kai ba. Annabi ne ba zai iya. Madadi farin cikin kaunu ma'aiki, dan kai muke samun madadi farin cikin kaunu ma'aiki. A gaida kai manzan Allah, matattarar dukkanin komi, ina wuni manzan Allah, da kai ake samun komai, majinginar
Kwalaicen nan tafinan, kwalaicen nan tafinan. Sani da annabu ba mafarki ba. Kananan jirgin masu girma ya musu da ke nema. Ba a wace duniyar zamu sani da annabu ba mafarki ba. Ya hadi iya salam kai ta bayyana ba mai makulli ba. Da yawa a zuciyata abinda nake so ba buya ba. Ya Allah ka sani annabin ka da zaba ba da komai ba. Na san sa kai ta mun in ka dubu ma'aikin ba hadina ba. Ya mai yin ma'aiki ba. Rana so zuciya za ta zama ne. Na yi kuka da ido na da hawaye. Na yi kira da annabi na yi kira ne. Dan na san sai da kuma yi kira. In na ji an ce annabi sai na dimbace. Sai na ji dai ya yi fari sai na kasance. Ani na zo kama aiki da barci. Kai ban sakar da kama aiki na asirci. Annabi na tsuguna a nan na san kai kadai saka kula ni. Mai roƙo kun kama aiki ka tsanani. Kai ban da bai ya kada wani aya da bani. Na yi na fahimta halara in yi shigowa. Mai rauni ni zunubi na yi tabewa. Na yi kiran dusu da shi na yi fadewa. Inda na ce shi wata ke zan yi shagewa. In na shigo halara zan da kiranka. In yaba ƙarshen matsayi na hani aka. In yabo kuka ina kare kiranka. Sababban rabbi ilahi yana kaka. Ni da na ji hada da zauki da mukamai. Mai daɗin da lafasi ne na kalamai. Sannu karimi ubannin ka karimai. Ka cika mamai da na ƙasai da na samai. Sannu na girman ka gwanin sada zumunta. Sannu madafa su jiran duk mazaraita. Sannu ruwan wanke zukata. Sannu mashaya madadin ya mafasanta. Ni kuka ga masoli a jin hannu. Ni yabo kuka yana ƙara sun hannu. Na yi shiru na yi huruf da ta tunani. Alfarmar ta wasu mai aka sanya. Isa da kamar iyaka ce wanda ta sanya ka tantance. Darajarsa ta can kwarewa ce da take baje masu ganganci. Ranar annabu ba ta kowa ba. Ranar kofa nufewa ce ko modewa kan zance. Da yabo da bara ku tantance ni na ga suna da bambanci. Kowane ba ke bance sai mun tafi sai ya lalace. Yaushe ba gaskiyar zance sai na annabi kaji inganci. Bayan annabi bangon ya biyo kai na mutuwa ta ɗauke babana. Abun sai na fara jin Allah da ma'aiki tun sanin koyo. Ba a yawa sabare wani kibai san su ba san su zan koyo. Bautar Allahnsa ne mun kama da waliyayi yan uwa wayo. Da yawa na saunanin bancinsa yake damun tunanina. Na san da shi ya haife mu amma ban san bai ya kunsa ba. Hakurinsa da kau da kai kara ba zai yi mutane ba. Kyauta da yawan ziyara da sada zumunci ban kamanta ba. Sannan kun duniya la ilaha illallah nan nake kwana. Kaunarsa da malamai kai kace bai taɓa haihuwar da ba. In kana so ya yi kai to ka bi masa su ba abi na wasa ba. Sharifai nasa ne inda duk suke zai je ba